kwana biyun nan fasikancin da yake yawo, wani a dokar daji cikin masu satar mutane gashi akan mace yana zina da ita kuma suna bidiyo duniya tana gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan bindiga sun saki bidiyon yadda suke lalata tsirara da mata idan sun yi garkuwa da su a dokar daji, musamman a cikin dajikan Sokoto da sauransu. A cikin wannan bidiyon mun ga irin yadda 'yan bindiga suke lalata da mata tsirara, wanda sabanin da idan sun yi garkuwa da mutane sai dai su ta dukan su. Sun ga abin a yanzu haka baya tasiri, hakan ne yasa suka bijiro da wannan hanya ta yadda suke lalata da mata domin abin ya fi yi wa musulmi ciwo a cikin zuciya. Wanda tun bayan faruwar abubuwan nan dai har yanzu ba mu ga irin wani kokari da gwamnati take yi ba. Tun dai wasu daga cikin maluma suka fara roƙon mutane da su yi gaggawar siyan bindiga domin kare kansu daga sharrin waɗannan mutane, kuma suka ba wa mutane shawara cewa Allah ne kaɗai zai iya kawo mana ɗauki a wannan hali da muke ciki. Ga maganar kuma malam kamar haka. Masu kidnapping din nan kawai su kawo mutane su kai su daji. Jiya nake ganin wani ana interview da shi, mutum nawa ka taba kama mutum kamar nawa, yace ya kama dai akalla dai sun kai 50. Ka taba kashe? ce ya kashe dai akalla ya fi sau 10. Mutum ka ga yana bayani hankalinsa a kwance, to akan me ka kashe su? Ce to aka shi ake samu, kaga bai sani ba kenan. Akan me kake kashe? To lokaci idan wani nasu ya mana rashin kunya sai mu je mu kashe mutum. Ka kama mutum, ka sa ya kira wakilinsa, ya kira wakilinsa, wai sai ka ce wa wakilin ya maka datsali, sai ka je sai ka kashe shi. Kaga ba wata hujja. To wannan duk suna cikin fitintunun karshen zamani. Alfahiskanci ya yawaita, kisan kai ya zama abin da za a kashe mutum ba kawai bane, yanzu nan kawai a kashe shi. Wannan duk alamu ne na tashin alkiyama. Ka duba yanzu kwana biyun nan fasikancin da yake yawo, wani a dokar daji cikin masu satar mutane gashi akan mace yana zina da ita kuma suna bidiyo duniya tana gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wasu abubuwan da ake gani mutuwa ta fi su sauki. Wallahi azimi wasu abubuwan da muke gani a media, kan mutu a ce kana karkashin ƙasa, wallahi azim ya fi sauki akan a ce kana raye kana kallon irin wannan takaicin da irin wannan bakin ciki. Kuma waɗannan mutanen fa ba a ta hatar sara suke ba, a wannan dai Najeriya da muke ciki. Amma ana wata rayuwa kamar ba hukuma. Inda wani ne ya bayyana ya zagi hukuma ko ya zagi wani shugaba, da duk inda yake an gano shi an ɗauko shi. Kaga ɗan ta'adda yana live duniya tana kallon sa ba, ga waya ana buga mar yana ɗagawa yana bayani. Gobe ma ya dawo ya ji mu mai kaga ya fi wata 6 ko shekara yana live ya faɗi abin da yake so, ɗan ta'adda ba. Amma wai ba a san inda yake ba a kamo shi ba. Idan wani kuma ya faɗi wani abu, yanzu wani wai da aka ce yana amfani da IA yana kirkirar muryar shugaban kasa, yanzu har an kama shi. Kaga wannan yake nuna sun san kowa kenan, sun san inda kowa yake. Waɗannan 'yan ta'addan billahi lazi la ilaha illa huwa su gagare su ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa sun san inda suke. Billahi lazi la ilaha illa huwa za su iya hukunta su, za su iya ɗaukan mataki. Amma da yake talaka suke taɓawa, su abun ba su yake shafa ba. Yanzu wannan da aka nuno shi yana zina, ko shekaran jiya ko jiya ne aka saki bidiyon, inda 'yar wani a cikinsu ake wa haka, ko uwar wani a cikinsu ake wa haka, ko yar wani ake wa haka a cikinsu, ko kanwar wani ko matar wani, dole hankalinsa zai tashi kuma dole zai ɗau mataki. Amma tun da wannan duk abin da ake yi a talakawa ake yi waɗanda ba kowa ba, su kuma ba su yadda akwai hisabi ba su yadda akwai yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin ba. Saboda haka babu abin da ya dame su, babu abin da ya sha musu kai. To mu wani addu'a tana da muhimmanci, kuma addu'a ce wannan addu'ar abu uku ta kunsa a cikin. To dai wannan shine abin da malam ya faɗa. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Abadan Blogs TV.